Bakwai ga watan Zulhijja a ranar shahadar Imam Muhammad Al-Baqir alaihi salam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A irin wannan rana mai cike da bakin ciki, wato ranar 7 ga watan Zulhijja, ake tuna shahadar Imam Muhammad Al-Baqir alaihi salam, wanda aka fi sani da Baqirul Ulum, ma'ana mai tsaga ilimi ya bayyana sirrinsa ga mutane. Imam Muhammad Al-Baqir alaihi salam shine imami na 5 daga jerin imaman Ahlul Bait alaihi salam. Shi dan Imam Ali Zainul Abidin ne, kuma jika ne ga Imam Hussein alaihi salam. Mahaifiyarsa kuwa ita ce Sayyida Fatima yar Imam Hassan alaihi salam. Wannan yasa Imam Muhammad Baqir alaihi salam ya hada zuriyar Imam Hassan alaihi salam da Imam Hussein alaihi salam a cikin asalinsa mai tsarki. Tun yana ƙarami, alamomin ilimi da hikima suka bayyana a tare da shi. Ya tashi a gidan wahayi da tsarki, gidan da aka gina akan ilimi, ibada da tarbiyya da biyayya ga Allah. Bayan wafatin mahaifinsa, Imam Zainul Abidin alaihi salam, jagorancin al'umma ya dawo gare shi, inda ya sadaukar da rayuwarsa gaba ɗaya wajen raya ilimin musulunci da kare koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A lokacin da jahilci da rudani suka fara shiga cikin al'umma, Imam Baqir alaihi salam ya buɗe ƙofofin ilimi ga mutane. Ya kasance yana koyar da tafsirin Alƙur'ani, fiqhu, akhlaq da hikima cikin sauƙi da nutsuwa. Ɗalibai daga wurare daban-daban suna zuwa wajensa domin neman ilimi, kuma duk wanda ya zauna tare da shi yana fita da sabon haske na fahimta da sanin addini. An bayyana shi a matsayin wani babban teku na ilimi a birnin Madina. Ba wai kawai yana koyar da ilimi bane, har ma yana gina zukata da tarbiyyantar da mutane domin su zama bayan Allah nagari. Imam Muhammad Al-Baqir alaihi salam ya yi rayuwa mai cike da ibada, haƙuri da hidima ga addini, amma kamar sauran imaman Ahlul Bait alaihi salam ya fuskanci zalunci da takurawa daga mahukunta na zamaninsa. A ƙarshe, Imam Muhammad Al-Baqir alaihi salam ya yi shahada yana da shekaru 57 a duniya a shekara ta 114 bayan hijira. Shahadarsa ta bar babban gibi a duniyar musulunci, amma iliminsa da koyarwarsa sun ci gaba da haskaka zukatan masu neman gaskiya har izuwa yau. A wannan rana ta shahadarsa, muna miƙa ta'aziyya ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga Ahlul Bait alaihi salam da kuma dukkan masoya gaskiya a duniya. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya Imam Muhammad Baqir alaihi salam.